Yahya Record Studio. Kango na falla mai dafar timara wai mun di kwanda more zama ai ba kwa ko na labura Ismaila inu sakera ani sadiya ta sai ya gabara sadiya bumbo ne ya gabara kunai ya hokala dara da kurnya no gano gatansi dani asi masu kwai bi na tasi wanda su ba irkwai wani noma karai zibi dino ganyo masi sadiya ni no ga haure tasi ma bai no kwai no ni ma hare kansi da fala kumbo ni ma nyu mai ma wasu hankan aga kwai ka fita sai ka danna taliti ni ya faisi ai arma ya faisi irkwai sai basta ka flan
Saratu kurno fofo yaya mai waka nin barka arhiji wai mu Saratu fofo ai man da din gani ga alkhairu ne hagu farha alkhairu ne alburun